ina ruwana da satan shi, ina ruwana da shiga da cikin al'umma. Ai ni duk da kai ɓarawo ne, ina son ka kai, ni sai yanzu ma nace ina ƙara son ka saboda na ga na san cewa idan ka sato dole za ka manta, dole ba za ka taɓa manta da ni ba. Silent, me na rarata ina ɗan uwanki dole in ga mai gaskiya. Kaga dan Allah kai me yasa kake takura mun kake shiga rayuwata ne? Ni fa irin rashin mutuncin da kike mun ba zai hana in zo in ga miki gaskiya ba. In duka na zaki sai na ga miki gaskiya. Ba wanda bai san Sadiq John kasigun barawo bane ba a wannan ƙauyen. To sai me sata kana maganar sata ai sata ai a ƙasar nan ai sata da kake gani ai ta riga ta zama ruwan dare, don haka ni shi nake so kuma shi na sa raina, don haka ni ba ruwana da wani batun sata shi da yake addu'a da zan mishi Allah ya kare shi, Allah ya kaɗe mishi hau da masifa. Amma ni dai sai na ga mai gaskiya ko? Sai na ga mai gaskiya ni dan uwanki to kin ga. Ni dan Allah ni karka da da surutu, ni dai shi nake so ba ruwana da sata shi. Kana magana karka ji kai ma fa abin nan idan ya samu kai ma fa in ya kawo ba kai ma fa kana ci. Ko ka manta shekaran jiya da kace baka aron 10,000 na ce na baka kyauta, to shi ya bani na baka. Da na sani ban karba ba kuwa. Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Allah wadaran naka ya lalace.